yanzu halin da ake ci dai an tun jiya da ake nema zuwa yau to Allah bai sa an dace ba amma dai an bi hanyoyin da ruwan ya bi dan ƙauyayyukan gurin an sa cibiyanta sannan da guraren sarki ruwa da masu shuwaka da an je an kai cibiya. Su wane ne suke aikin neman nata? Duka ne kowane bangaren ne duka da nan bangaren mu da can bangaren yarinya duka ana kokarin neman. To ko su nawa ne wannan ibtila'in ya ritsa da su? To an ce dai mutum 3 ne kada direban su 4. A yanzu an samu takamaimai inda suke? Gaskiya ba samu takamaimai inda suke ba. To yanzu dare yayi ana ci gaba da bincike ne ko kuma yaya ake ciki? Ana ci gaba da bincike ne yanzu. Kai yanzu a matsayinka wanda ka shirya aurenku da ita, wannan hali duk dai da akan iya fahimta ta cikin maganganunka amma wannan hali wannan lamari ya jefa ka? Farko ni kudin ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan gaskiya ni dai a rayuwana ban taba shiga mahaifiya na tara su amma gaskiya na shiga yanayin da ban taba shiga da irin wannan. Saboda na tsinci kaina a wani yanayi saboda na kasa cin abinci na kasa bacci idan zan sha abinci a baki na sai na tunanin to Farida wani hali take ciki. Sai kasa ce shi ita ta ci abinci ko bata ci ba idan na rufe ido na zan yi bacci sai na kasa ce shi Farida wani hali take ciki. To da irin wannan abubuwan da baki ɗaya na rasa gane me ke damuna tun daga lokaci dan farko da ga min cewa ga abin da ya faru na cika wannan abin wasa ne to daga baya da abin ya zo tabbata daga na ga kira sai na tunanin cewa za a ce mu an ganta ko kuma za a ce mu an gano ta to duk bayan mintoci kaɗan sai na ansa kira to amma wala har yanzu ba wanda ya kira ne ce min gashi an gano ta ko kuma kishin din ana so ma a gano ta sai ɗazu ne da safe aka ce an gano wani guda ɗaya namiji guda ɗaya an ciro shi to ana tunanin ko dai yana daga cikin wanda ya je cecenta ne ko kuma shi ma daga wani guri ne ruwa ya taho da shi an dai samo mutum ɗaya amma yanzu har yanzu halin da ake ciki Farida ba mu san halin da ba Farida ta mutu ne Farida da ta mutu ba wani ya sun ɗauke ta ne tana cikin ruwa ne to har yanzu ba mu san halin da Farida take ciki ba. To menene fatanka? Ba ni da fatan da san halin da Farida take ciki idan ta mutu ne to alhamdulillah wallahi Farida insha Allah ta mata kyau idan ko bata mutu ba to mu san halin da take ciki. To shi wancan da aka tsinta ba ku san shi ba kenan ko ba ku gan shi ba? Ni dai gaskiya ban gan shi ba amma dai shi wanda suka tsinta dai kamar ba a gano shi ba amma dai an ce akwai wata mata da ta zo ɗazu to ta ce wai dan shi ne shine kuma wanda ya je ce kan Farida sun ce dan shi ne dan shi ma an ce wai bikin shi an kusa to sun ce dan shi ne. To yanzu dai a taƙaice duka su ukun ba wanda aka ji ɗuriyarsa. Gaskiya har yanzu babu wanda